Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin channel tamu ta YouTube da kuma Telegram. Sunana Jabir Umar Adam kuma nake tare da ku. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne yadda za mu yi participating a airdrop testnet namu na THEORIQ. So suna da funding sosai da kuma investors ta hannun investors nasu kenan, wanda suna da funding da ya kai adadin kuɗaɗe masu yawan gaske wanda ya kai USDT miliyan 10 kenan. So irin waɗannan airdrop ɗin yana da matuƙar kyau a ce ka yi participating a cikin su, saboda yawanci za ka ga ba su fiye shiga a cikin kasuwa ka ga an yi shiga su da ƙaramin price ba. So ku duba abin da ya faru akan Zion, so abin da ya faru akan Bana, duka dai za ka ga Bana bai ma, ina tunanin dai idan ba na manta ba su funding ɗin da suke da shi kafin ma lokacin da suka yi listing, ma'ana lokacin da suka fara wannan airdrop ɗin kamar ma bai kai na waɗannan ba. So amma ka duba ka ga ya fara ne daga $30. So kai tsaye za mu shiga cikin Telegram namu, a nan za mu yi amfani da wannan link ɗin da zan sa muku a cikin channel ɗinmu kamar haka da kuke ganin ta. Wannan ita ce cikin channel namu, sannan kuma wannan su ne top 3 airdrop namu da muke yi, su ma zan sa muku link ɗinsu a description wannan bidiyo, za ka je kai kwafin nasu. So that kamar yadda kuke gani suna da funding na miliyan 100, sai the rise of bribery suna da funding na miliyan 64, sai kuma Pin AI suna da funding na miliyan 10, dala miliyan 10 kenan. So kai tsaye za ku ga su ne wannan top namu da muke amfani da su a cikin Telegram namu, ka zo kai join. So abu na gaba da zamu yi shine, abin da zamu yi amfani da shi shine waɗannan link ɗin kamar yadda kuke gani. Idan na sa muku link ɗin, idan kun taɓa kai tsaye zai kawo ku ne daga YouTube zai ko Facebook, zai kawo ku ne kai tsaye kan wannan bayani. So amfanin bidiyon shine za ka ga a aikace yadda ake aiki da shi. So za ka zo ka kwafi wannan link ɗin kamar haka. So bayan ka kwafa sai mu fita gaba ɗaya, za mu je mu nemi browser mu ta MySpace ko Kiwi, su kaɗai na suke supporting na Web3 wallet. Abin da ya shafi MetaMask, Phantom da dai sauran duk wasu wallet da ka sani suna da extension, so aka kan yi amfani da su. So ina participating a abubuwa da dama don ina da tab da yawa kamar yadda kuke gani kamar haka. So zan zo na buɗe new tab kamar yadda kuke gani. So bayan na buɗe kawai zan yi pasting wannan link ɗin da na kwafo ne a cikin Telegram. Zan sa muku link ɗin da zai kai ku kai tsaye kan wannan posting ɗin cikin Telegram namu, za ku same shi a wajen comment ko kuma a description wannan video. So bayan mun shigo cikin browser mu mun yi pasting na wannan link ɗin, yana da kyau a ce ka fara installing na extension naka na MetaMask, saboda da shi za mu yi amfani. So yanda ake installing wannan abunan ɗin kuma extension ɗin, zan buɗe new tab zan nuna muku yadda za ku yi. So ga shi na buɗe new tab ɗina. So sai ka zo wajen sacin kamar haka, sai ka rubuta MetaMask extension. So MetaMask, so na sa MetaMask extension kamar haka, sai ka sacin. So bayan ka yi sacin, wannan shine yadda ake adin extension, ko ma wani irin extension ne, abin da ya shafi Phantom ko Trust wallet ko kuma duk dai ma wata wallet da ka sani. Idan ka rubuta sunan wallet din sai ka sa extension, zai fito ma kamar haka. So sai ka ɗauka gashi nan na sa wannan. So bayan ka ɗauka, idan ya fito a nan za ka zo ka ga adin ɗinsa ne zuwa kan wannan browser ɗin taka. So amma ni da yake ne ina da shi, ba zai nuna min adin ba, sai dai ya nuna min remove. To amma idan baka da shi kai kuma zai nuna maka kai adin ne, kamar yadda kuke gani gashi daga sama. Kun ga nan wajen, to kawai sai ka edit ɗinsa a nan, sai ka importing wallet ɗinka ko kuma kai creating new wallet. So zan koma kan tab ɗinmu, zan koma kan link ɗinmu da muka buɗe na farko kenan. So bayan ya buɗe mana, abin da za mu yi shine za ka je kai connecting da wannan extension ɗinka na MetaMask kenan. Zan danna wajen da aka ce connect wallet ɗina. So bayan na danna a nan zai kawo min wallet connect, sannan kuma zai kawo min connect MetaMask, sai in danna kamar haka. So bayan na danna, zai sacin, zai kai ni kan wannan extension din, direct zai kai ka. Yana da automatic ne, kai tsaye kana dannawa, idan har kana da extension din zai buɗe ma ne kai tsaye. To anan sai ka sa password ɗinka ka buɗe, sai kai connected. So za ka ɗan jira shi kamar yadda kuke gani, anan za ka sa password ɗinka. In ka sa password ɗinka sai ka danna unlock. Yawa, to bayan ka sa password ɗinka, to na tsaye da bidiyon ne na sa password ɗina saboda tsaro. So sai ka zo ka danna wajen da aka ce connect kamar yadda kuke gani. So bayan ka sa connect, za ka yi approving network ɗinsu ne, saboda network ɗinsu a daidai lokacin da za ka yi amfani da shi baya kan wannan MetaMask ɗin. So sai ka yi approve kamar haka. Idan ka yi approve kai tsaye shikenan zai yi adin ne kan wannan extension naka na MetaMask. So gashi nan yana sacin, zai ƙara yin sign in ne kamar haka. Za ka jira ya buɗe.
idan ya buɗe za ka zo ka danna wajen da aka sa confirm, sai ka ɗan jira shi kaɗan, sai ka ƙara dannawa. Idan ka ga bai wuce ba har sai ya yi wannan sashin ɗin, zai koma da kai kan asalin cikin website namu. So gashi nan za ku ga yanzu nan zai redirecting namu ne zuwa kan asalin kan website ɗin kamar haka. Za ka ɗan jira shi kaɗan. So idan kuma ka jira ka ga bai taɓa ba, bai canza daga yanda yake ba, sai ka ƙara danna wajen da aka sa connect wallet ɗin. So gashi nan za ku ga automatically ya yi connecting. So abinda za ka yi sai ka danna kan daidai wallet ɗin kamar haka. So kun ga gashi nan na danna, to zai ƙara komawa da kai kan metamask ɗin. Ko kuma abin da ya kamata bara dai mu yi wannan connecting ɗin, sai ka mai da shi kan tsarin desktop site kenan, kamar tsarin yadda yake a kwamfuta kenan. So sai mu ƙara confirm kamar haka. Yawa, bayan mun yi confirm zai yi sashin kamar haka, zai ƙara dawo da mu. So anan abin da zai fara kawo ka nan gaba shine za ka yi connecting Twitter ne, sannan za ka yi connecting Discord. So amma kafin nan ka danna wannan layin kamar haka, ko kana amfani da kiwi ko kana amfani da MySpace, sai ka jawo ƙasa, sai ka danna wajen da aka sa desktop site nan kamar haka. So zai koma karami kenan ta yadda zai zama kamar kana amfani ne a cikin kwamfuta. So gashi nan yin zai yi sashin kamar haka, ya yi sashin. Yau bayan ka mai da shi tsarin wannan desktop site ɗin, sai ka zo ka danna wajen da aka ce connect x nan a daidai nan wajen. So anan zai kai ka, za ka yi authorize na Twitter ɗinka. Da dama ya zama na cewa akan browser ɗin da kake aiki da ita ka riga ka yi login ɗin Twitter ka. Kai sacin Twitter login ko ka sa X login, sai ka yi sa username ɗinka, sannan kuma ka sa password ɗinka. Shikenan zai yi saving akan browser ɗin. Da ka zo za ka yi authentication nasa, ba zai yi ba, ba zai ce ma dole sai ka sake sa wannan password ɗin ba. To kawai sai ka danna wajen da aka sa authorize app ɗin nan. Mun danna shi kenan, yanzu ina tunanin mun gama da bangaren Twitter. Zai koma da mu kan asalin website din da muke amfani da shi. Ita ma Discord naka za ka je ka sa username ɗinka ne. Idan ka sa username ɗinka, sai ka sa password ɗinka, sai kuma kawai ka danna login. Shi ma zai yi saving ne akan wannan abun ɗin da kake aiki da shi. Za ka ga yawanci yana disconnect ne akan wannan wallet ɗin da kake amfani da shi. Sai ka dinga ƙara dannawa. Yanzu zan ƙara danna kan wallet ɗina kamar haka. To gashi nan za ka ƙara confirming. Idan ka ƙara confirming, yanzu dai mun yi na Twitter, ban sani ba ko ya wuce saboda ya ɗan maida mu baya ne. So gashi nan na ƙara dannawa. Za ka yi confirm, gashi nan to ga asalin cikin website ɗin. To amma za ka ga yanzu bai maida mu cewa sai mun ƙara yin connecting wannan X da kuma Discord ɗin ba. Idan muka zo nan za ku ga na Twitter ya yi completed. Bari an jawo muku ku gani. Kun gani na Twitter ya ce completed. To amma kuma daga ƙasa za ku ga na Twitter, ga na Discord ɗin kuma ya ce mana connect. Shi ma dole yana buƙatar sai mun yi kenan. To sai in danna wajen da aka ce connect ɗin nan. Gashi nan na danna. Ni na riga na adin ɗin nawa shi ma akan wannan browser ta wata MySpace browser. Ko kiwi kake aiki da ita, yana da kyau kai login ɗin Twitter ɗinka da Discord ɗinka. Gashi nan kawai authorize ɗinta shi ma zan yi kamar yadda muka yi na Twitter. Gashi nan yana sacin kamar haka. To bidiyon zai ɗanyi tsayi, dole sai mun gwada kuma yadda za ka je ka yi interaction da wannan AI nasu. Amfanin shi abin burgewar da yake a ciki shine za su baka ilimin blockchain a cikinsa, sannan kuma a ciki za su dinga baka wani coin da za su yi amfani da shi a yi conversion nasu ya koma token ɗinsu da za su yi nan gaba. To kaga kenan riba biyu, za su baka token ɗinsu, sannan kuma za su baka ilimi akan duk wani abu da za ka tambaye su da ya shafi wannan blockchain ɗin. To yana sashin ne kamar haka. Yawa, to bayan mun danna na Discord ɗinmu sai ka jawo ƙasa. Shi ma za ka ga wajen da aka ce authorize kamar haka, sai mu danna authorize. So bayan mun danna authorize zai mana redirecting ne ya koma back da mu, ya dawo da mu zuwa cikin website ɗinmu kamar haka. So gashi nan ya dawo da mu, kuma za mu ɗan jira shi ne ya sacin saboda website ɗin yana da ɗan nauyi wani lokacin bai warware ba yanzu haka. So idan muka jawo ƙasa, za mu ga suna da abubuwa da dama. Za ka zo kai join Discord ɗinsu, sannan kuma za ka yi following ɗinsu a Twitter, za su baka 50 XP kenan. Sannan za ka zo kai connecting as already completed 50. So sannan za mu zo kuma mai interacting na, za mu connecting na wannan Discord namu, shi ma already completed gashi nan kamar haka. Sannan so ko ya sauka ne daga ya sauka daga tsarin desktop ɗin ne. Idan na mai da shi zai katse min bidiyon na wani, ba za na bar ku a haka. To amma ku za ku iya mai da shi can ɗin. Sannan idan muka sako ƙasa,
idan muka sauko kasa, abin da yasa na ce muku riba biyu akan wannan testnet airdrop din namu shine za ku ga za ka sami ilimi ne a free. Za su baka ilimin blockchain, sannan kuma za ka samu wannan point ɗinsu da za a yi conversion zuwa token ɗinsu. So ta yaya za ka interacting a wannan abubuwan nasu shine za mu jawo ƙasa kamar yadda kuke gani. Za mu jawo ƙasa kamar haka, ga sunan wajen da aka ce interact. So sai mu danna kamar haka. So kamar da shi tsarin desktop zai fi burge ka kuma zai fi baka abin yadda ya kamata. So zan danna. So bayan na danna zai sacin ne kamar haka. Already zai mai da ni ne zuwa can wajen abin nasu. A nan shine asalin point ɗinka. Yanzu za ku ga ina da 50 XP kenan kamar haka. Idan bai tafi ba zan koma in ƙara dubawa. So za mu je in ƙara danna interact. Okay. Sannan kuma akwai nan wajen bot nan kamar haka. Ban san me yasa yake interact din nawa ba, amma ba na sake dannawa. Yawa wai na dan tsaye da bidiyon ne na mai da shi tsarin desktop din saboda na ga yake shiga a wancan abu nan. Kada ku manta nan zaka zo ka taba layi guda uku nan, so sai ka tafo kasa sai ka danna kai tick a nan wajen da aka sa desktop site nan, gashi nan da foton kwamfuta haka, hoton desktop din. So sai na sako kasa kamar haka. Ga nan za ka yi following ɗinsu a Twitter, nan za ka yi join ɗinsu ka yi verifying a Discord. So yana da kyau shi ma na nuna muku, amma ku yi hakuri bidiyon zai tsaye idan ya kai wajen minti 10 wani abu. So sannan sai na zo nan za ka je ka yi join ɗinsu shi ma a jikin Discord nasu, sai ka dawo ka danna check. So amma ni abin da zan fara nuna muku shine a nan wajen shine kamar bayanin da na yi muku shine cewa riba biyu ne a cikin wannan testnet din. Shine za ka samu ilimi a ciki, sannan kuma za ka samu point din da za a yi conversion nasa zuwa token. To kun ga kenan riba biyun da nake magana. Sai ka zo ka danna wajen da aka sa interact nan kamar haka. Bayan na danna so kai tsaye zai bani wannan fuskar. Bayan ya bani nan wajen, abin da za ka yi kawai ka danna wajen da aka ce let end. So kawai sai ka danna, gashi nan zai kai mu cikin site din da za mu yi amfani da shi. To a ciki akwai abubuwa da dama da za ka yi amfani da shi, don za ka iya bincike sosai yadda ba ka tsammani akan harkar cryptocurrency. Misalin irin token haka da za ka yi amfani da su, ko kuma dai wani yanayin yadda market din take tafiya. So a nan sai ka zo, kun ga daga nan sai ka zo ka danna wajen da aka ce continue with X, saboda ita ce muka yi amfani da ita ba da Google ba. So sai in danna continue with X/Twitter. So za mu yi authorize ɗinsa, saboda zai yi interacting ne da wannan asalin yadda muke connecting da farko da kuma shi wannan interacting na wannan AI nasu. So sai in danna wajen da aka sa authorize app, gashi nan na danna. So bayan na danna kamar yadda kuke gani, bidiyon ya yi tsayi amma a yi hakuri a kalla. So gashi nan zai sashin kamar haka. Kun gani zai yi redirecting namu ne zuwa kan asalin wannan AI nasu. Zai ce mana connect wallet. So za mu yi connecting da wannan metamax din da muka yi a farko kenan. Sai in danna metamax. Na danna metamax. So metamax za ta ba mana nan, za ta buɗe mana a tab ɗinta, sai mu zo mu connecting kamar yadda kuke gani. So za mu dan jira kaɗan. So ga metamax ta buɗe mana, sai in danna wurin da aka ce connect. So gashi nan na danna yana verifying, zan ƙara dannawa ne sai in kenan kamar haka. Gashi nan yana sashin kamar haka, za mu dan jira. Bidiyon ya yi tsayi, a yi hakuri. Zan yi confirm kamar haka. Zan muku abun ne dalla-dalla da za ku fuskanta, babu kura a ciki. So gashi nan zai ce mana launch Infinity Studio. So sai in danna kamar haka. A nan za ka zaɓi abubuwan da za ka dinga bincikenka a kai. So kun samu abubuwan namu gashi nan dai harkar crypto. Sai in danna, gashi nan za ku ga ya ce mana ba mu da wani session da muka bude completely zero muke da shi. So sai in jawo sama kamar haka, ga inda aka sa plus nan, sai in danna shi kamar haka. So bayan na danna, ga abubuwa nan da yawa da zaka iya bincike a kansa. So ni zan zaɓi na farko ne wajen da aka sa investment collective. Sai in danna. So bayan na danna sai in duba, akwai planner agent, sannan kuma akwai investment Twitter agent, sannan kuma akwai investment router agent. So duka dai ga su nan, sai in zaɓi wanda nake so. So zan zaɓi na farko kamar haka. So bayan na zaɓi kansa, in gan shi nan, sai na sako kasa. Ka tabbatar kansa ka zaɓa, sai ka sako kasa.
sai ka sanna wajen da aka ce create session kamar haka. So automatically mun yi created. So yanzu me za mu fara? Yanzu kawai zan fara kafa tambayoyi na ne a kai. So amma anan abinda za ka yi shine za ka ga a wajen anan an ce show me a table of the top coin you are tracking. Su baka ainihin top coin din da suke tracking din market nasu, misali ya yanayin su yake, misali gaba suka yi ko kuma baya suka yi, ma'ana sun yi pumping ne ko kuma sun yi sauka ne haka, price din su ya yi sama ne ko ya yi kasa. To sai in danna nan wajen, so bayan na danna sai in danna nan wajen kamar haka, kun gani? So gashi nan yanzu haka zai baka duk wasu bayanai da suka shafi duk wani token. So nan kun gan su nan ko yanzu yana bibiyar BTC, sannan yana bibiyar ETH, yana bibiyar XRP da kuma USDT sai kuma Solana. Ga duka bayanan su nan a daidai nan sama, duka ga su nan abubuwa ne za a baka su cikin ilimi, cikin salo. So sannan kuma idan kana da abin da zaka tambaya zaka iya zuwa nan ka rubuta duk wani abu da ka tambaya zai baka amsa cikin yadda ya kamata. So shine amfanin sa. Idan kana zuwa ana baka ilimin, sannan kuma point ɗinka yana taruwa a cikin kan asalin wancan website namu. So zaka iya barin wannan tab ɗin a haka sai ka koma nan kamar haka, kun gan shi nan? So ga tab ɗinmu nan da zamu dinga zuwa muna tambayoyi akan abubuwan mu, sai kuma in shiga nan in koma asalin kan website ɗinmu kamar haka, kun gan shi nan? So a nan za ka dinga ganin point ɗinka yana taruwa. Kun ga ina da 50 ne a nan. Idan ka je kai following Twitter ɗinsu point ɗinka zai na ƙaruwa. Idan ka je kai join Discord ɗinsu point ɗinka zai na ƙaruwa. Sannan za ka iya zuwa nan kai copy invite ɗinka. Duka information ɗin gashi nan na mana bayani a cikin wannan bidiyon. Sannan akwai wajen bot. Za ka je kai botin wasu abubuwa ne a nan wajen. Idan na shiga kamar haka, gashi nan sai in danna wajen da aka ce continue ko kuma in danna skip tutorial ɗin nan. Sai in danna bot kamar haka, a yi botin wannan na farko kenan, na biyu. So duka za ka iya zuwa kai. So anan da yawan tsaye da bidiyon, duk wanda yake da tambaya zai iya rubuta a wajen comment. Ku tabbatar kun je kun yi connecting Twitter naku da kuma Discord, sannan kuma kun yi joining din channel nasu na cikin Discord. So mu kasance da ku a cikin bidiyon mu na gaba a channel ɗinmu ta YouTube da Telegram a THEORIQ TV. So kai tsaye duk mai tambaya zai iya an ta a wajen comment. Mu kasance da ku a wani bidiyon.